ku yan gayu ne sai dai ku je a zuba muku da miya ku ci da dage ku yi zaman ku. Ba za ka taɓa ganewa ba. Na ce Ayo ta yaban yan gane. garin kwaki da miyar kuka. Dole sai da shi zan yi in samu ne. Ya dole ya da shi. Amma alaikum assalam. Allah tambaya nake. Allah da Ubangiji Allah ya sa mu sani. Allah wai gidan su mai sona nake tambaya. Bai san ka? Me san ka? Gidan su mai sona. To daga gidan ba wani gida wanda suke makwabtaka da su. Akwai ina ga gidan su mai kina ne. Bai san ka kuma. Gidan su mai Ina ga kamar na gane gidan nan ku. Ko? Eh. To za ka iya mai kwatance ku. Na gane nan wurare na amma. Ma gane bari dan dubo mai in ga gidan ne. Ok.